الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. sunana Nura Gambo na Ushela hayan gada dutsen ma dan takarar majalisar dokoki ta jihar Katsina a jam'iyyar PDP mai albarka. Ina kira da babban murya, ina roƙo da babban masaki ga iyayenmu ma'aikatan gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomi bisa ga barazana da shugabannin gwamnati ke yi a kan zaɓen da za a yi na ranar 18 mai zuwa idan Allah ya kai mu. Iyayenmu ma'aikata, na san ku mutane ne masu dogaro da Allah. Iyayenmu ma'aikata, na san ku masu so ne Najeriya ta zama cikin ci gaba. Iyayenmu ma'aikata, na san ku mutane ne masu kishin jihar Katsina. Ina roƙo kada ku biye ma wa'annan mutane da tunaninsu ya ƙare domin ganin an lalata demokuraɗiyyar Najeriya da ta jihar Katsina. Mu 'ya'yanku ne, mu ƙannanku ne, mu abokanku ne, mu yayyanku ne. Idan aka taru aka haɗa kai da ku aka lalata demokradiyya, to ina tabbatar mun nuna rashin dogaranmu ga Allah. Ina roƙo gare ku, kamar yadda kuka saba dogaro ga Allah, kuka sani wannan mutane masu madahon iko yanzu ba su ba ku ko kwabo ba don ba su da su a lokacin da kuka maida su mutane. Yanzu su zo da rana tsaka su gaya muku cewa kada ku je ku zaɓi ra'ayinku wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba ku dama, constitution na Najeriya ya ba ku dama, a wayi gari su zo su ce muku a'a in kun yi wannan abin kun yi laifi. Don Allah don annabi, iyayenmu ma'aikatan gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomi a faɗin Najeriya da jihar Katsina da ƙaramar hukumar Dutsen ma, a fito a ƙalubalanci mutanen nan, a yanke musu hukunci da ƙuri'a, a kore su daga bisa madafun iko. Ko babu komai, sanin kanku ne, iyayenmu ma'aikata, an wayi gari a jihar Katsina gwamnati mai ci yanzu ta hito ta ce ta gaza ba ta iyawa. Ita ce kuma yanzu ta zo ta ce kada ku hito ku zaɓi ra'ayinku. Don Allah don annabi, ku yi fatali da wa'annan maganganu, ku fito ranar 18 ga watan nan mai kamawa, ku zaɓi jam'iyyar PDP, a zaɓi distinguished sanata Yakubu Lado ɗan Marke a matakin gwamnan jihar Katsina. Da yadda Allah, da izinin Allah, Yakubu bawan Allah ne wanda baya tare da cin amana, ba zai ci amanar al'ummar jihar Katsina ba, da yadda Allah. Ina roƙonku, iyayena ma'aikata, yayyena ma'aikata, abokaina ma'aikata, ƙannena ma'aikata, 'ya'yana ma'aikata na ƙaramar hukumar Dutsen ma, da ku fito don Allah ku zaɓe mu a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutsen ma, ɗan majalisar dokoki na jihar Katsina da ƙaramar hukumar Dutsen ma, da yadda Allah, da izinin Allah ba za mu ba ku kunya ba, ko ba za mu ci amanar ku ba, ko ba za mu gudu mu kyale ku ba. Za mu yi bakin ƙoƙarinmu ganin jihar Katsina ta zauna lahiya, kuma da ikon Allah da izinin Allah za mu tsare maku haƙunnanku a duk lokacin da albashinku ya zo. Da yadda Allah da izinin Allah za mu yi wannan ƙoƙarin. Da ƙarshe ina miƙa godiya ta musamman gare ku, da na san jihar Katsina tana da ma'aikata
wa'anda suka yadda da Allah, suka dogara ga Allah, suka imani da Allah. Wannan ita ce babbar godiyar da nake maku, kuma ina roƙo don Allah ku tsaya na. Allah shi zai ba ku mafita. Mun samu labari suna bi gidaje, suna bi ofisoshi, suna ta barazana domin a tare a ci amanar al'ummar jihar Katsina da Najeriya baki daya. To wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba demokradiyya ba ce, wannan ba adalci ba ne. Kuma idan har ku iyayenmu ma'aikata kuka biye ma wa'annan mutane aka yi harka wannan zalunci, to ina tabbatar muku kun ba da haɗin kai ga lalacewar demokradiyyar Najeriya da jihar Katsina baki ɗaya. Domin demokradiyya ake, ita ta ba kowane ɗan ƙasa 'yancin ya je ya zaɓi abin da yake so. Ita ce demokradiyya ta ba mai girma gona Aminu Bello Masari dama ya zaɓi abin da yake so. Saboda haka ina kira gare ku a faɗin jihar Katsina, musamman ƙaramar hukumar Dutsen ma, da ku hito ranar 18 ga wata mai zuwa a kada ƙuri'a. Ina fata za ku zaɓe mu a matsayin zaɓaɓɓu idan Allah ya ba mu nasara. Allah ya taimaki jihar Katsina. Allah ya zaunar da jihar Katsina lafiya. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da ƙaramar hukumar Dutsen ma lafiya. Allah dukkan wa'annan mutane masu neman su kawo ma demokuraɗiyya barazana, Allah ka san su. Kai ka ba su mulki a lokacin da ba su iya samun mulkin. Allah kai ka ba su mulkin a lokacin da ba su isa ba. Allah ka amshe ga dukkan mutanen da ke so su kawo ma demokradiyyar Najeriya da jihar Katsina barazana. Daga ƙarshe ina ma Allah subhanahu wata'ala godiya. Allah Ubangiji ya sa mu yi zaɓuɓɓuka lafiya. Allah ya sa mu tashi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.